The effects of the Islamic natural herbs to the human body. Tasirin tsirrai masu asali a musulunci ga rayuwar ɗan adam. This is called Respberry tea. Wannan ake kira da ganyen shayin Respberry. Respberry tea is very beneficial to the human body. Ganyen shayin Respberry na da matukar alfanu ga rayuwar ɗan adam. Respberry is known to contain minerals and vitamins. Respberry yana ɗauke da sinadarin mineral da kuma vitamin. It also contain antioxidants. Kana tana ɗauke da sinadarin antioxidants. It boosts immunity, takan bunƙasa garkuwar jiki. It relieve nausea, takan taimaka wajen kwantar da tashin zuciya. It also relieve menstrual discomfort, sannan takan sauƙaƙa jin zafi yayin al'ada. Finally, it improve overall health. Daga ƙarshe takan inganta lafiyar jiki gaba ɗaya. Ga masu sayan ɗaiɗai ko sari, ana hada-hadar irin wannan ganyen shayi a ofishinmu na saida magunguna mai suna BSI Dubai Islamic Medicine Store Nigeria Limited da kuma BSI Natural Medicines Healthcare Nigeria Limited. Kuna iya samun mu a adireshi kamar haka: shago mai lamba 46, Kofar Mazugar Road, kusa da Nasidi Supermarket, Gwammaja, Kano. You can also contact us on 08038324627 or 08060678208 or 08086562911. Sannan ana iya tuntuɓar mu a nambobin waya kamar haka: 08030324627 ko kuma 08060678208 ko kuma 08086562911.